Hausawa Top TV tashar al'umma. Masu saurare barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaranmu na yanzu, inda za ku ji mu ɗauke da rahoton labaran duniya. Daga ƙasar Gabon za ku ji cewa sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar ta Gabon bayan zaɓe da aka kaɗa a satin da ya wuce wanda ya ƙi ya ƙi cinyewa, inda sojojin a yau Laraba suka bayyana cewa sun yi juyin mulki a ƙasar. Daga jamhuriyar Nijar ma za ku ji mu ɗauke da rahotanni da muke tafa da su akan turka-turka da rikici da ke faruwa tsakanin Faransa da kuma sojojin juyin mulki na ƙasar. A yanzu dai za mu iya cewa juyin mulki yana neman shafa ko'ina a cikin ƙasashen Afirka. Ga cikakken rahoton. Masu saurare da fari bari mu fara da ƙasar Gabon akan batun juyin mulki ita ma da yawa kana, inda a yau dinnan sojoji suka sanar da sun yi juyin mulki a ƙasar ta Gabon. Sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon inda suka bayyana cewa sun ƙwace mulki da iko na ƙasar ta Gabon. Sun ce sun soke zaben da aka yi na ranar Asabar da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wato wanda ya lashe zaben. Hukumar zaɓe ta bayyana Mr. Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa sun ce an tafka maguɗi a cikin zaɓen, sam ba su amince da zaɓen ba, inda ake ta turka-turka akan haka. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekara 53 wato da aka shafe iyalan gidan Bongo na mulki a ƙasar Gabon. Soji guda 12 sun bayyana a talabijin inda suka sanar da wato soke zaɓe tare da rushe duk cibiyoyin gwamnati na ƙasar. Ɗaya daga cikin sojojin ya sanar a gidan talabijin na Gabon 24 cewa mun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wannan gwamnatin. Mr. Bongo ya hau kan mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2009. A yanzu ita ma ƙasar ta wato Gabon ta shiga jerin rukunin ƙasar da sojoji wato suke mulkata, inda kamar yadda kuka sani a yankin da Afirka a yanzu wato juyin mulki ya zamanto ba bakon abu ba. Kamar yadda kuka sani ana ta turka-turka a kan ƙasar wato Nijar da ita ma ta juyin mulki a wato watan da ya gabata, inda babu shakka dai abin ke kai ruwa rana, sai gashi ita ma yanzu ƙasar Gabon ta shigo cikin wannan al'amari, inda a yanzu jerin rukunin ƙasashen da aka yi juyin mulki a cikinsu akwai Mali, akwai Burkina Faso, akwai Gini, ga Nijar, ga ita kuma Gabon ɗin ita ma da ta biyo baya. A halin da ake ciki dai babu shakka dukkan wannan al'amura sun damule, inda yanzu dai sojojin sun rufe bodar ƙasar ta Gabon, inda wato sai dai a jira wata sanarwar da za su yi a nan gaba. Amma a yanzu kamar yadda Nijar suka yi juyin mulki suka sanar a gidan talabijin ɗinsu, so su ma haka wannan ƙasa ta Gabon sojojin suka sanar. To wannan kenan. Yanzu kuma bari mu tafi zuwa rahoto akan ƙasar Nijar, ita ma dai akan batun juyin mulki da yake damula ƙasar. Kamar yadda kuka sani, rikici na neman barkewa tsakanin ƙasar Faransa da jamhuriyar Nijar biyo bayan korar jakadanta na ƙasar da ta yi, inda wato sojojin juyin mulki na jamhuriyar Nijar suka ba wa jakadan awa 48 akan ya fice daga ƙasar ta Nijar, amma kuma wato awannin nan suka cika biyo bayan Emmanuel Macron shugabar ƙasar Faransa ya ce ba zai fita ba domin su ba halastattun shugabanni bane ba su san kowa ba a mazaunin shugaban ƙasa sai Bazoum Muhammad, wanda hakan ta sanya dai wato aka ringa wato yanke wuta da ruwa daga ofishin jakadancin dudan dai a matsawa jakadan ya fice, amma har yanzu bai fice ba. A yanzu matsala na aukuwa tsakanin ɗaliban da suke ƙasar Faransa 'yan asalin Nijar da suke karatu a ƙasar, wanda wannan yanayin juyin mulki da ta taɓurza da ruwa ya tsami tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin sojoji, hakan ta janyo karatunsu yake samun tsaiko. Ga dai rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin ku ji abin da ke faruwa. A jamhuriyar Nijar
juyin mulkin da sojoji suka yi a kasar ya soma yin illa ta fannin ilimi tsakanin Nijar da Faransa, saboda yadda yanzu haka ɗaruruwan ɗalibai 'yan Nijar da ya kamata su shiga jami'o'in kasar ta Faransa a bana ba su samu biza ba saboda isa kasar Faransan kenan. Wakilin mu Baro Arzika ya aiko mana da wannan rahoto. Sabbin ɗaliban 'yan Nijar da dama ne matsalar rashin samun vizan zuwa ƙasar ta Faransa ke ƙoƙarin jawo mace kas ga karatunsu shekarar ta bana, in ji shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Faransa Adam Umaru. 'Yan makaranta guda 400 zuwa 500 ake jiro su hoto daga Nijar su zo nan karatu ba. To a yau da zaman da ake ciki da yawa daga cikinsu ba su samu vizakinsu ba. Sauran sun ajiye takardunsu na tambayar vizakin, sauran kun ba su ma yi dosiye ke suka ajiye ne ba. To kuma yanzu yadda ake ciki konsula ta horon shi taroye. Masu lura da al'amura na ganin wannan matsala na daga cikin tasirin da juyin mulkin da ya hambara da hukumomin jamhuriya ta bakwai ke tattare da shi. Nasiru Saidu shine shugaban kungiyar murya talaka. Matsala ce wadda ta shahi kasashen guda biyu, kuma a yanayin da ake ciki akwai wuya a samu a ciwo kanta da gaugawa, duk da yake lamari na karatu ko na rashin lahiya da sauransu ya kamata a ce ana kawo sassabci a cikin wannan bangaren fiye da wasu bangare na diplomasiya. Sakataren yaɗa labarai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗaliban Nijar USN Alasan Budal ya ce suna da masaniya akan wannan matsala. Jiya ma muna nan mun yi rankwantar mun yi babban muhawara tun da ta hada maraice tare da sabon minista mai kula da ilimi mai zirgi. Mun kwatanta mishi ya shaddada mana da cewa in Allah ya yarda cikin kwanaki na tahe za su samu su magance wannan al'amarin. Sai dai matsala na bukatar a dube ta da gaggawa, ganin makonni biyu kacal suka rage a koma karatun. Catherine Colonna ta yi wa taron jakadun kasar na shekara jawabi, inda ta tabo rikicin da ke faruwa a Nijar da sojojin da suka yi juyin mulki ke zargin Faransa. Ga kaɗan daga cikin kalamanta. Au Niger, ceux qui servent les autorités légitimes ont choisi cyniquement d'usurper le pouvoir. A Nijar, waɗanda ke aiki da zababbiyar gwamnatin ƙasar sun karɓe iko tare da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, yayin da babu wani abin kirki da zai fito daga matakin, ganin yadda lamuran tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar. 'Yan ta'addar da suka rasa sakat yanzu na zafafa hare-haren su tare da bayyana nasarar da suke samu. A yau, Faransa ta ɗauki matsayinta na neman ganin an dawo da doka da oda da shugaba Bazoum, kuma za mu yi haka ko da wasu na shakku a kai, wataƙila saboda rudanin da suke da shi akan manufofin demokuraɗiyyar da suke ikirari, saboda hanyar da waɗannan masu juyin mulkin suka ɗauka mai haɗari ce, yana nuna barazanar taɓarɓarewar tsaro a yammacin Afirka da taɓarɓarewar tattalin arziki da siyasa da kuma rikicin zamantakewa duk a Afirka da ke makotaka da des crises économiques et sociales, et ceci dans cette Afrique qui est notre voisinage immédiat. Ministar da ke kula da kasashen turai da kuma harkokin wajen Faransa Catherine Colonna, kasar Algeria ta kaddamar da shirin sasanta rikicin siyasar Niger sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, inda take bukatar samar da gwamnatin rikon kwarya na watanni 6 a karkashin shugaban farar hular da zai shirya zabe. Ministan harkokin wajen kasar Ahmed Attaf ya sanar da hakan bayan ya ziyarci wasu kasashen da ke yammacin Afirka domin samun maslahar rikicin da kuma kaucewa amfani da karfin sojin da ECOWAS ke shirin yi. Kasar Algeria ta dade tana adawa da barazanar amfani da karfin soji, inda take nuni da irin matsalar da aka shiga a Libya sakamakon hallaka shugaba Muammar Gaddafi a 2011. Majalisar Dinkin Duniya ta ce kashi na biyu na aikin janye dakarun kiyaye zaman lafiyar ta a Mali zai kasance da matukar kalubale sakamakon ƙurarren lokacin da take da shi da kuma yanayi na rashin tsaro. Yanzu saura watanni 4 kawai ya rage wa rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Dinkin Duniya da ake kira MINUSMA ta kammala janyewa daga Mali bayan shafe shekaru 10 tana aikin tabbatar da tsaro a kasar da ta tsunduma cikin rikicin 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. A farkon wannan shekara dai gwamnatin sojin Mali ta umarci Majalisar Dinkin Duniya ta janye jakaranta daga kasar biyu bayan janyewar na Faransa. Ga kaɗan daga cikin kalaman mai magana da yawun magatakardar Majalisar Dinkin Duniya Stephen Dujarric. Ƙungiyar kwadago ta CNT a Nijar in ta buƙaci ma'aikatan ƙasar su ne sun ci shiga duk wani nau'in rikici da zai kai ga ta da hankali. CNT ta yi wannan kiran ne a dazu a wani taron manema labarai da ta shirya a Yamai babban birnin ƙasar. Wakilinmu Salisu Bukari ya halarci taron ga kuma rahotonsa. Ƙungiyar ta CNT Confederation Nigerian de Travailleurs
ta nuna bacin ranta ga jerin takunkumin da kungiyar ECOWAS da IMOA suka kakaba wa kasar ta Nijar, wanda suka ce ma'aikata na daga cikin waɗanda ke sahun gaba wajen fuskantar kalubalen takunkumin, amma kuma suka yi kira ga abokansu ma'aikata na kwadago da su jajirce wajen ganin kasar ta Nijar ta samu cikakken 'yanci da kariyar mutuncinta, musamman ma ga matakin da hukumomin soja suka ɗauka na soke wasu yarjejeniyoyi da kasar Faransa da kuma neman sojojin na kasar Faransa 500,000 da su fice daga kasar ta Nijar. Da yake magana a bayan wannan sanarwa, mun kai Halidu, shugaban kungiyar kwadago ta CNT, ya ce sun ɗauki lokaci sun yi nazarin kibular da sojojin suka ɗauka, amma kuma ya ce dole fa a kiyaye hakoki na ma'aikata ta hanyar biyan su albashi da dai sauransu. Duk matakin da za su ɗauka su yi kokari su biya ma'aikatan ƙasar Nijar cikin lokaci kuma yadda ya kamata. Wannan takunkumin da an ka samu na mun haɗi cewa ai ba ƙasar Nijar kaɗai an kai juyin mulki, ai a Burkina, ai Mali, ai Gine, ai cikin ƙasashe da dama, amma ba mu gani irin wannan takunkumin da an ka samu ƙasar Nijar inda ko maganin da ya kamata a kawo sun kace kala a bar magunguna su shiga cikin ƙasar Nijar. Mu yi Allah wadda da wannan kuma mun haɗi cewa muna kira ga ECOWAS kar su bar wannan president na France Emmanuel Macron ya sa su cikin halin da ba fiskan ECOWAS an ka zama da shi ba. Wannan kira da kungiyar kwadago ta CNT ta yi wajen ganin 'yan kasar ta Nijar sun ba da kai ba tare da nuna bangaranci ba, kira ne da su ma mata ma'aikatan kwadago suka karbe shi da hannu biyu, inda suka ce lalle ne kowa ya kyautu ya yi duk abin da ya dace na ganin cewa ba a ɗauki matakin soja kan kasar ta Nijar ba. Zainabu Salai na ɗaya daga cikin mata ma'aikata a kasar ta Nijar. Wanga zance da muke ciki zance ne da ke kallon mu duka, kenan duk abun da an ka ce na ceton kasa ne kowa bai kamata ya sa kan shi baya ba, ballantana mata, tunda yau in kasa ta lalace wa'anda za su jin rauni mata ne da yara, kenan muna kira ga mata gaba daya mu tsaya mu ai kokowa tare, muna ma gaba cikin kokowa. Yanzu dai hankulan jama'a sun karkata ne kan waɗannan batutuwa na ficewar sojojin Faransa daga kasar ta Nijar da ma korar jakadan kasar Faransa a Nijar din, batutuwan da dole ne sai an yi taka tsantsan a kansu, abin da ya sanya kungiyar kwadago ta CNT yin kira ga al'umma da kar su yarda su fada tarkon da Faransa ke danawa don kar su ba su damar daukan matakin soja kan kasar ta Nijar. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara kuka ji waɗannan rahotanni kenan da muka kawo muku a halin yanzu, sai ku tara kuma izuwa rahotannin labaranmu na rana domin jin irin labaran da za mu kawo muku. A yanzu dai kun ji juyin mulkin da wato ya faru a ƙasar Gabon ita ma, biyo bayan zaɓe da aka yi aka bayyana Ali Bongo a mazaunin wanda ya lashe zaben a karo na uku, inda dai jam'iyyar adawa ba ta amince ba, hargitsi yake neman tashi, sojoji suka fito suka bayyana cewa sun kwace mulki da iko na ƙasar, sun yi juyin mulki. Jamhuriyar Nijar ma kun ji irin tataɓarzar da ake ciki. Shin me za ku ce a dangane da wannan juyin mulki dai da yake neman mamaye sansanoni da dama na ƙasashen Afirka? Muna jiran jin shehin ra'ayinku, mun gode.